da DP daga legal aid. kai ne lauyan lauyan waye Ni lauyan wanda ake. Na'am. To kamar daga bangaren ka kamar abin da ya faru a kotu. Na'am. Me za ku shirya? To ai dama kamar yadda kuka sani wancan karan da aka zo ba shi da lauya kuma kotu ta rubuta sannan ma'aikatar shari'a ta rubuta ofishinmu a matsayinmu na lauyoyin gwamnati masu ba da tallafin shari'a kuma aka umarce ni na zo wannan shine zuwa na farko. To mun zo kuma mun tarar suna zancen cewar ba su gama shiri ba su gama hada kes jari nasu ba don haka suna nema a daga zuwa wata rana don haka alkali ya daga kuma ya umarce su da su ba mu dukkan wasu takardu wanda suka shafi wannan shari'a domin mu ma mu je mu nazari mu ga ta ina za mu bullo a ce kun shirya kenan ko to ai mu da ba a ba mu takardun jawaban ba ma yaushe za mu shirya ai sai an ba mu a shirya